Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, ya kuma abota ziyartar shafukanmu na YouTube channel. Wike Media Post ya ƙara samu ku labari da ɗumi shi, amma kamun mu tsunduma a cikin shirin, zan na mu subscribe sannan ka danna mu ƙararrawa domin ta ne kawai za ka iya samun sabbin ɗaukan da zarar mun ɗaura. A yau dai gwamnan jihar Katsina Dr. Malam Umar Radda ya fara tafiya kai tsaye ga ƙudurin da ya ɗaukarwa mutanen jihar Katsina a lokacin da yake gudanar da siyasar shi ta neman shugabancin gwamnan jihar Katsina. Ya fara da taimakon marayu da taimakon 'yan makaranta da ba da ayyuka wa samari, a ziyartar lungu da saƙo na jihar Katsina da shiga dajika da lungu da duhu inda wani zai iya shiga ya kutungwila ko kuma ya ayyukan alfasha a cikin jihar Katsina, wanda ya ɗauki alkawari wa duk wanda ya saki ya canja wanda aka bawa aiki to ya yi mishi alkawarin zai tsaida shi aiki na tsawon shekara. Wannan muka zo ƙarshen bayanin, sai ku bi mu a cikin shirin domin jin ƙarshen labarin. Bisalam.